نعم. سونزين اوكي كمان Oke, kita lagi dong. Zan kunna wannan ba shi tsawon sana. ina jin sai ka buɗe mun Hotspot. So. Na bude shi. Sama na aiko shi. wanda ya gani da tukar mako zai zo Masha Allah. ka turo Na turo shi. har yanzu bai zo kan mako wow wato Masha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna bayani dangane da zancen da Imam al-Barbahari yake yi akan 'yan bid'o'i da suka dame su a wancan lokaci. Manya a lokacin su ne 'yan bid'a na Jahamiyya, mutanen jihar Safwan, sai suka fara faɗin matsalolin da suke ciki ko suka haifar ma ahlus sunna. Daga ciki sai yake cewa wa auhanul islama, suka raunana musulunci saboda sun zo da ara'u sababbi, ba ƙarfin sunnan annabi ne ke tafiya ba, sai suka samar da wani abu sabo, da haka musulunci ya rauni. Wa abtalul jihada, suka kora jihadi tunda sun ce babu makafiri a ban ƙasa, tunda su ma sun san akwai Allah, to sun zama musulmi. Su a wurinsu sanin Allah shine kawai yake nuna imaninka, don haka tunda babu wanda ba musulmi ba wanda za a yanka. Amma jihadi akan ƙa'ida na sunna malam Barbahari yake nufi, ba tarzoma ba ko hargowa ko tawaye, wannan ba a kiran shi jihadi. Wa amilu fil furqati, suka raba kawunan musulmi. Raba kan musulmi shine ka zo da bid'a wanda manzon Allah bai zo da shi ba, to wannan ka raba kan musulmi. Kamar yadda aka kafa kungiyoyi, wannan bid'a ce da manzon Allah bai zo da shi ba, to wannan shine haƙiƙanin raba kan musulmi. Kafa-kafan kungiyoyin nan da ake yi, haka nan ko waɗannan firar na sufaye, wannan ga hanyar su, ga hanyar shehi wani, ga hanyar shehi wani na ɗariƙu, wannan shi ma raba kan musulmi ne. Musulmi su tsaya asalinsu yadda manzon Allah ya mutu ya basu. Sahabbai ma haka suka mutu suka bar tabi'ai, tabi'ai suka mutu suka bar atba'ut tabi'in. Wannan haka ake son musulmi har zuwa yau. Amma wanda suka balle da wani ra'ayi sabo wanda ba haka nan ahlus sunnan farko suke kai ba, to shine ake ce musu amilu fil furqati, sun raba kawunan musulmi. Wa khalaful athar, suka saba ma hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga abin da hadisi ya ce, amma su ga abin da fahimtarsu ta ce. Wannan siffofin bid'a da yake faɗi na lokacinsu, siffofin na wakiltar na bid'an lokacinmu. Haka nan Fauzan ya faɗi. Wa khalaful asara wa takallamu bil mansukh. Dama min ci kamar yadda Ahmad Bazmul hafizahullah yake faɗi. Ba wani ɗan bid'a face shi maganan shi da kafa hujjan shi akan waɗansu ayoyi ne wanda an riga an soke hukuncinsu ko kuma mutashabihai, amma ya zo da dalili sarihi ba zai iya ba. Wa takallamu bil mansukh, suka rika magana da mansukhi, wato ayar da an riga an soke hukuncinta. Nasikh ya zo ya goge ma'ananta, amma sai su ɗauko ta su ce da ita za su yi. Wahtajju bil mutashabihi, suka rika kafa hujjoji da ayoyi mutashabihai, ba muhkamai ba, sai su ɗauko aya ba a wurinta ba su sata. Fashakkakun nasa fi adiyanihim, suka jefa ma mutane shakku cikin addini. Shakku tun da ka ji firƙa biyu, wannan sun ce kaza, wancan sun ce kaza, to wai wanne ne gaskiya? Sai mutum ya shiga cikin ɗimuwa. Haka siffan 'yan bid'a yake. Waqtasamu fi rabbihim, suka rika jayayya cikin al'amarin Allah. Suka rika jayayya cikin al'amarin Allah. Wa qalu laysa hunaka azabul qabr, suka ce laysa hunaka azabu qabr, babu azaba a cikin kabari. Haka suka ce. Wala haudun, babu haud, tafkin nan na manzon Allah babu shi. Waɗannan hadisi sun tabbatar, amma sun ce babu.
kuma a mahangan mutane abin lura ne su ma tunda su ma musulmi ne suna da ikon faɗi sun kuma faɗa don haka sai a zauna a auna a ga wanne ne ya za a yi a haɗa kai ya za a yi a sulhunta maimakon a duba gaskiya a bita gaba ɗaya su kawai a gato ai su matun da sun faɗa ya kamata a kula to shine halin da musulmi suka samu kansu yau laisa hunaka azabu qabrin babu azaban kabari kamar yadda muka ji wasu cikin masu tafsirin su a misra yau suna faɗi wala haudun sannan babu tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk wanda ya sha shi baya samun kishi kuma har abada wala shafa'atun suka ce babu ceto sun kora ceto kamar yadda wasu ma cikin mutanen qur'aniya anan suka kora ceto da wata aya wacce take mutashabi wal jannatu wan naru lam yukhlaqa da wuta da aljanna ba a halice su ba a nasu wai tunanin za a halice su ne bayan an mutu a ranar alkiyama sai a yi wuta a yi aljanna a lokacin ahlus sunna sun yi imani da asarun da suka faɗa cewa akwai wuta a yau ɗin nan da muke magana tana na tana ci akwai aljanna a yau ɗin nan a lokacin nan da muke magana tana can a rufe tana da ɗai samun ni'imomi manzon Allah ya gaya mana a hadisai ya ganta ya ga wasu a wuta ya ga wasu a aljanna duk wannan yana nuna wanzuwanta a yanzu tana nan ba sai a kiyama za a yi ta ba wa an karu kathiran ku duba ku ga har ka ce ma ba a halici wuta ba ko aljanna sai a kiyama ya zama al'amarin qadiyya na aqida wanda ahlus sunna za su tsare ma mutane su ce fadin haka laifi duk inda ka saba ma asar qadiyya ce mai zaman kanta wurin ahlus sunna saboda wannan shine jali na ahlus sunna to kana rusa musu jali kana ja musu asara dole ne su magana akan bannan da kake wa ankaru kathiran mimma qala rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suka yi musun da yawa daga cikin abin da manzon Allah ya faɗi fastahalla man istahalla takfirahum wa dima'ahum da haka ne wanda suka halatta jininsu ko suka tabbatar da kafirtansu suka tabbatar da shi min hazal wajehi saboda waɗannan abubuwan da suka yi kayi inkarin wuta ba a yi ta ba aljanna ma ba a yi ta ba za dai a yi kayi inkarin azaban kabari kayi inkarin tafki kayi inkarin ceto waɗannan abubuwan sun taru kayi inkarin jihadi cewa babu wani arne a ban ƙasa kowa ma musulmi ne tunda kowa ya sa akwai Allah to wannan musu da suka yi na abubuwa da yawa sai malamai suka tara su suka ce waɗannan mutane sun kafarta ga waɗanda suka tafi akan kafarta 'yan jahamiyya li'annahu man radda ayatan min kitabillahi faqad radda alkitaba kullahu dan wanda yayi raddin aya ɗaya a Qur'ani daidai yake da yayi raddin dukkanin Qur'ani bi ma'ana wanda bai yadda da wata aya ba ya ja da ita ko harafi abin da ya sa ya ja da harafi ɗaya ƙur'ani ko ya yi musun shi daidai yake da ya yi musun dukkanin ƙur'ani ba a cewa sai ka yi musun ayoyi da yawa musun aya ɗaya yana fitar da mutum musulunci wa man radda hadithan an rasulillahi faqad radda al-athara kullahu wanda ya musun hadisi ɗaya cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi ya yi musun dukkan hadisai hadisi ɗaya ba a cewa sai ka yi musun da yawa faqad radda al-athara kullahu wa huwa kafirun